Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka. Alhaji Badamasi, da kai zan fara yau. What? Ka. Lafiya, yanzu na saki Aisha na tumi da su ke zan aura. Point of correction, Zuli. Ni din nan da kuke gani na yi aiki a gidan Barisa. Kai da Allah malam dakata. Yanzu bazuka idan na ba ku kuɗin shin me za ku yi da shi? Baba kuɗi nake so zan gina gidan rawa night club don jin daɗi da wayar da kan al'umma. A'a, dakata. Ya Zaidu, to kai kuma me kake so na siya ma? Abu ka saya min sabuwar mashin. Ka ji a tarare. To ke ba. Baba mun biyar nake so. A kuɗin banki ne. Ya isa haka. Kowanne daga cikin ku na muku alƙawari zan ba ku miliyan 5,500. Shikenan. Kamar yaya shikenan? Ciwon Alhaji Allah ya sa ne ba tashi yayi ba. Yanzu idan ba sa'a aka yi ba sai wata 6 a kwance. Sai ya tashi ya ba mu. To ai ga ma likitan na har ya ƙaraso. Sannan ku dai. Da gaske wannan shine likitan baba? Shi ne likita Alhaji. Shi kanshi likitan ko yana insan a duba shi. Kai dan wada me sunanka? Sunana Dr. Kumo. Magana sauki. Inda ruwa ya fara shiga jikinsa. Insha Allah muna sa ran zai tashi nan da sati 3. Sati 3 insha Allah. Ya haɗa kayanka. Sabura masoyiya ta. Sweetina. Sweetie? Bosho, me kake wani dariya ko ina wasa da kai? Rabon da in dariya irin wannan yau shekara 350. To kai shekara ka nawa? Shekara ta 386 da wuni ɗaya tak Kai kuma kana ina? a Tanzania. Dukkanin ku kun taru kun zo wajena ne? Sai wani alkawari da ka ɗauka mana ya aka yi yanzu. Wani alkawari kenan ni? Alhaji ai kai mana alkawarin kowa za a ba shi shag na miliyan 5,500. Wace magana? Sunana Usman daga Dawusu Bank. To Usman ya aka yi? Baba akwai yaranka da ka turo da checks na miliyan 5,500. Ni na turo su a ba su kuɗin su. Yauwa, baba to akwai matsala. Matsalan ka san wancan karan ka cire kuɗi naira miliyan 5,800. So sai kuɗi ya zama saura 7,561. Wato ainihin ku da mana subscribe sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin ɗora sabuwar ɗauka.